Barka da zuwa taskar waliyyai. Kada ka manta ka danna alamun ƙararrawa don samun wallahi tallahi tarbiyya gaskiya ne. Akwai tarbiyya yadda muka yi bayanin ɗariƙa gaskiya ne, to tarbiyya gaskiya ne. Kuma ɗariƙan tijjaniya ta zo da falala mai yawa wanda idan muka faɗe shi za mu iya ba da evidence. Ka yi research ka duba malaman magabata waɗanda ma ba ma 'yan ɗariƙan tijjaniya ba, shaidun da suka bayar akan ɗariƙan tijjaniya. Farkon ita tijjani, shehu tijjani, sunansa tijjanin kawai in aka baka romuwarta ta ishe ka gane me falalarta. Ahmadu tijjani, tijjani zai baka ta taubatan khalisatan li wajhi Allah ta'ala, jimun jami'un nasi au jami'ul auliya. Alifun din nan zai baka alifun ijaba idza sa'alaka ibadi anni. Nunun din nan zai baka ni'matan linnasi fa asbahatum bi ni'matihi ikhwanan. Da albarkacin shehu tijjani ya tattaro zukata masu bambanta zuwa ukuwa ta musulunci da babu riya. Saboda haka ɗariƙan tijjaniya tun daga kan sunanta har abin da ya kai ga aikata ta balle cikinta. Wa billahi al'azimi sarki musulmi Muhammadu Bello ɗan shehu Usman ɗan Fodiyo ya rubuta wani littafi ka research, ka je ka nemi littafin nan a kasuwa don mu ba mu karatu da ruwa. Ka duba rab'il istiba'i fi ta'alluqi billahi wa bi ahlillahi na sarki musulmi Muhammadu Bello dan shehu dan hodiyo. Abinda ya bayar yana ba da labarin manyan mawaliyan Allah. In ya ce wane sai ya ce wane Ahmadul Badawi, ya ce Abdulkadir Jelani, ya ce Imamu Sahali, Imamu Wardi, duk manyan malamai sai kawo su ya faɗi irin lamana garantin da suka samu a gun annabi. Da ya zo kan nawan shehu tijjani ka san abin da ya ce amma Ahmadu Tijjani, ya ce amma shehu Ahmadu Tijjani Abul Abbasi, ya ce dukkan cikin waliyan nan gaba ɗayansu babu wanda ya samu garanti wanda zai shigar da almajiransu kwai da kwarkwata aljanna bila hisabin wala iqabin walau amilu ma amalu wa sa'alu ma fa'alu min az-zunubi wal ma'asi. Ba ubana ya rubuta littafin nan ba. In za ka yi magana da shehu gidan shehu dan hodiyo, walau amilu ma amilu wa fa'alu ma fa'alu min az-zunubi wal ma'asi. Saboda haka ka sani wai sabo ba shine haƙiƙa. Sallah shine ilimin da ya kamata ka gode ma Allah da shi. Aikin su sallah, karatu, sai yawan zikiri. Saboda haka kar wani ya ɗauki hankalinka ya ce wai dalilin sanin Allah wai ka san Allah yanzu ka shafe ka daina waiwaye. Shedan ne. Amma idan da za mu dinga muƙabala da su, wai a ce wane yayi kaza, wai a ce wai ga wani nan dan anti ya ce kaza, ko mai katobara, ko mai sarkin kuskure, ko kahutu, ko mai duk wannan sha'irai da wani duk da zaka ji kar ya rikita ka dawo diwani. In annabi kake so ka ji duk wanda ya yabi manzon Allah duk duniyar nan yanzu babu wanda ya kai shi Ibrahim. Ya faɗa famar rama darki fishtiyaki nabiyina fakar rama amran mustahalan muharram. Wanda ya kai yake son yayi iri na a cikin yabon annabi to ya gwada ya gani. Muhaddis Mudassir yace da nan Shehu Ibrahim yasa duk waliyan Allah gwiwar su yayi kasa. Dan ya ba su dama kuma ba su iya ba. A fagen inda za a yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba wani kushin yace ku gaya min wani ruwa ne yafi kowane ruwa daraja a duniya. Wasu sai su ce ai ruwan zanzam ko ruwan alkausara ko ruwan sama ko ruwan fiye wata. Shehu Ibrahim sai ya ce ruwan nan da ya fito yatsun annabi ya fi kowane ruwa daraja. Don kullum shi zuciyarsa tare da manzon Allah yake. To saboda haka wanda zai yi da'awan cewa a tarbiyya wanda za na ambaci sunayensu din nan ba zagin su nake, amma muna nan ne mun yi lukimu muna jin su. Abubuwan da suke yi sai su fito ana midiya ya ce ni Allah ne, kai ma Allah ne, kowa Allah ne, kai ma Allah ne. To Allah nawa ne? Ni abinda na ce ina son wahadatul wujudu ne muke nufi. Muna neman mu kadaita Allah to bai kadaitu ba. Shehu Ibrahim abinda yace al-arifu indi man fana fi zati marratan wa fana fi sifati marratayn aw salasa wa asbata al-haqa'iq salasa wa fana fi al-ismi wa asbata al-asma'u fi al-ismi. To ba a samu ga ka ga Allah ya zama sharikul la. In ga ka ga Allah wa zai rinjayi wani?
to kace kuma ga ka kuma ga Allah karin jayi Allah ne to saboda haka akwai sanin Allah tun tale ina yawan gaya mutane zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne shugaban masanan Allah na duniya da lahira kuma saduwa da annabi shine gaya na sanin Allah gaba daya shari'a kuma dama da hagu daga gurin annabi ne suke bulbula in baka sani ba baka sani ba amma ba za ka ce a shafe komai a shafe sallah a shafe kaza amma ba a shafe mata ba a shafe maganar kuɗi ba a shafe bacci ba a shafe wanka za ka yi wanka ka sa shadda don me ba za ka shafe ba mu shafeffe wanda ya bai tafiyarsa ba waiwaye shine majnuni mahaukaci wanda bai da hankali